Yankin arewa akwai mata amma kash sai dai ga tsadar aure. Iyayenmu a sassauta wa samari don siyo aure. Ga tsadar aure, iyayenmu a sassauta wa samari don siyo aure. Yankin arewa akwai mata amma kash sai dai ga tsadar aure. Iyayenmu a sassauta wa samari don siyo aure. Yankin arewa akwai mata amma kash sai dai ga tsadar aure. Iyayenmu a sassauta wa samari don siyo aure. Dan Bello Kabiru na shirya tsaba zan yi batu akan aure. Zan ba da shawara musamman ga iyaye akan tsadar aure. In ƙara yin kiran samari su kuma tun da su ke biɗar aure. Allah ka aminta in yi batu mai kyau akan rayuwar aure. Yankin arewa akwai mata amma kash sai dai ga tsadar aure. Iyayenmu a sassauta wa samari don siyo aure. Zamanin bayani ina jin tarihi akan samuwar aure. Ba a tsananta lalura a lokacin da aka zo biɗar aure. Mata yassara ne ake a cikin jin daɗi a ƙarƙare aure. To amma yau kam abin ba a magana kamin a yau aure. Yankin arewa akwai mata amma kash sai dai ga tsadar aure. Iyayenmu a sassauta wa samari don siyo aure. Tambaya ta Kabir akan wannan matsala shin ina ta san asali. Laifin daga ɓangaren mai nema ne sai a bani dalili. Koko daga ɓangaren mai bayarwa ne ake ta yin kulli. Amsar na biɗa ga mai sauraro na ne kan batun aure. Iyaye ku kau da kai daga dimbin dukiya yayin biɗar aure. Albarka shine abin nema da zaman lafiya gurin aure. Hakan ba shi yiwuwa in an ka tsananta ga mai biɗar aure. Kar ayyu gudun gara a ishe maza uwa yayin aure. Yankin arewa akwai mata amma kash sai dai ga tsadar aure. Iyayenmu a sassauta wa samari don siyo aure. Kai ko matashi ka san da akwai daidai da kai in za ka yi aure. Ma'ana karkace biɗar wadda ta fi ƙarfinka a fagen aure. A'a ko ma gida da akwai wadda ta dace da kayo aure. Abada shi ne buƙatar zamantakewa bayan aure. Yankin arewa akwai mata amma kash sai dai ga tsadar aure. Iyayenmu a sassauta wa samari don siyo aure. Ke ko budurwa ki sanya ido sosai gurin zaɓen mijin aure. Domin kuwa lokaci ya canza akwai 'yan ƙaryar biɗar aure. Shigo zai gwada miki ba zurfi da gaske zai yi aure. Da kin yi sake kin yarda da shi daga ƙarshe ba batun aure. Yankin arewa akwai mata amma kash
sai dai ga tsadar aure. Iyayenmu a sassauta wa samari da siyo aure. Shawara ta abun iyayen da ke da 'ya'ya marasa aure, wajibi ne su sa ido sosai domin akwai 'yan ƙaryar aure. 'Yan jiran banza ta faɗi nake nuni, ba su san siyo aure, masu san su sa yaran mu cikin matsala kamin su yo aure.